السلام عليكم يا جماعة المسلمين. فقد حييتكم بتحية الإسلام التي تدعوكم إلى الأخوة والوهدى. واتو نيمي مغانا محمد بن أحمد ودانس سنسان لدغة كين تارونا كما سنسان إلي رايوانا ودانس كما بسسان نبا. ناي مرنا دزوان waɗannan manya-manyan baƙi jama'a Shehu Idris da jama'arsa da sunan addini musulunci a nan lungunmu da ake kira Gwaza. Allahu Akbar. Kuma na yi maraba da su. Kuma ina gode Allah da ya ɗaukaka kalimarsa. Ya ɗaukaka kalimarsa, ya ƙarfafa ta, ya sa addini musulunci cikin zukatan muminai. Ana taruwa kamar irin wannan taro don ɗaukaka addinin Allah da bayyanar da sunnan manzon Allah wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi. To bayan haka wato na yi ɗan wasiƙa na aikowa Shehu Idris wato da wani mushkili wanda yake tare da ni kan abubuwan da mu musulmai muke ƙoƙari na gyara addinin musulunci. Da ganin muna fafutuka mu sai da addinin musulunci mu ɗaukaka kalimar Allah akan kalimar kafirci. Mu san kuma ɗan uwantaka da take gudana tsakanin musulmi da musulmi. Daga cikin ayyukan wa'azi na addinin musulunci, lallai ba za mu ce kowa da kowa ya iya yin wa'azi ya iya fahimtar da jama'a ba. Zai yiwu manufar shugabannin wa'azin addinin musulunci na gaskiya suna ƙoƙari su fahimtar da jama'a, waɗansu kuma suna ɓarna a ciki. Don haka na rubuto wasiƙa na, tunda na samu wasiƙan kira ga ƴan uwana za a yi taron addinin musulunci a nan. Shehu Idrisa, Shehu Ismail Idrisa zai halala. Na aiko masa wasiƙa da tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko ita ce shin wato izalatul bid'a wa iqamatus sunna wannan kungiya a wani aqida daga cikin aqidodin ahlus sunna wace aqida ne ta dogara a kai? Shine tambaya na farko. To ta dogara akan aqida salafiyya, ita ce ta sahabbai, aqida na alqur'ani da hadisin annabi. To daga cikin aqidodin salafiyya wato waɗanda musulmai suka sani waɗannan aqidodi na sunna na salafiyya sun kasu ne ko kuma an ƙayyade su ne ko kuma basu kasu ba, ba a ƙayyade su ba? Da waɗanda suka kasa ko suka yi wani abu amma alqur'ani da hadisi sun ƙayyade su, kaidin shi ne bin alqur'ani da hadisi. Abinda ya wani sai shi kafi ce mutum ya fita waɗannan. Don haka ne in an ce kana cikin wannan ɗaki, to kana fita cikin ɗakin kafi ta kaidi. In kana cikin ɗakin kana cikin ɗaki. In kana kan alqur'ani da hadisi, to an kayyade maka aqidanka salafiyya ce ta alqur'ani da hadisi. Na'am. Na'am. Naji Shehu Idris na tambaye shi aqidodin ahli sunna an ƙayyade su ne, ya bani amsa cewa ƙaidin su yana kan alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah kitabu was sunna. To daga cikin wannan ƙaidi ta alqur'ani da kuma sunnan manzon Allah, hadisan manzon Allah suna da adadi masu yawa, kuma ayoyin alqur'ani waɗanda suke karantar da mutane aqidatul iman daga cikin alqur'ani masu fahami malamai waɗanda suka san tafsiri suna ce yawancin alqur'ani duk tauhidi ne ke karantarwa. To shin aqida ahlus sunna akwai abinda za a ƙayyade shi? Akwai waɗanda suka fita daga bayan tabi'ina da tabi'ina, akwai waɗanda suka tara mana aqida ahlus sunna wanda ake kiransa ko zaidiya ko lashariya, an ƙayyade shi aka ce musulmai kada su yi sabani a kai ne ko ba su ƙayyada ba? Ta
wannan mai kayyadawa shine Allah da manzonsa. Don haka ne aka ce man darabal qur'ani bil qur'ani faqad kafar, wanda ya dauki alqur'ani ya buge alqur'ani da shi kafiri ne. Don haka ne aka ce Allah shine mai kayyadewa da manzonsa, Allah shine sahibu shari'a, annabi shine munafiz. Ban san su waye a shari'a ba. To na'am, wato wannan kalami ya nuna daga bayan tabi'ina, muna tsammani mu malamai suna ce waɗanda suka sani suka da suka sani suka suna ce daga cikin aqidas ahlus sunna akwai zaidiya. Ina tsammani haka, bayan Zaid ibn Zaid, kuma kowa ya san shi Zaid ibn Ali, wanda aka rataye shi, wanda mutanen Bani Umayyah suka rataye shi a cross hanya. Bayan aqida zaidiya, ina tsammani akwai lash'ariya, wanda Sheikh Usman yayi aiki da ita. Bayan lash'ariya, ina tsammani akwai maturidiya, akwai kuma asiriya, akwai kuma ghazaliya, akwai sanusiya. Wannan kamar musulmai waɗanda suke bautan Allah Sheikh bayan 300 har zuwa yanzu muna 400 sun yadda da aqidodin nan ana aiki da su. Kuma manzon Allah wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi yake al'ummati la tattafiqu ala dalala, al'umma na ba sa haduwa akan dalala. To amma yanzu in ba a kayyade yake ba, kuma riƙewan alqur'ani, duk abinda alqur'ani ya faɗa a riƙe shi a san aqida, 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 a riƙe shi a san aqida. Ku karanta aya, ku faɗi wani fassara ba daidai ba, ku ce suna kan aqida ahlus sunna. To mu kuma mun san aqidodin ahlus sunna an kayyade su akan waɗannan malamai da na ambace su dazu. To shi Sheikh Usman dan Hodiya wanda muka same shi anan, shine ya rene mu cikin habe, ya mai da mu musulmai, ya yi aiki da aqidan lash'ariya. Yana ce lash'ariya itiqada, ina zuwa. To shi ya bar alqur'anin da hadisi manzon Allah kenan? Ina zuwa. Abinda nake so a gane, sahabbai dai annabi ya yi umarni mu kwaikwaye su, amma duk da haka sai da aka sami wani sahabi yana ce yushaku an tumtira alaikum alhijara, aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala abu bakar wa umar. Wannan wanda ya faɗi wannan Ibn Abbas, yace ina gaya maku ga abinda manzon Allah yana faɗi, ku kuna ce mani ga Umar Abubakar sun ce, yace kuna fa kusa a maku ruwa na duwar wasi. To don haka ne ni dai ina jin kana ce sunna sunna, gaskiya ban san sunnan waye kake nufi ba. In dai sunnan Allah da ya aiko annabinsa da ita a alqur'ani da hadisi take, amma kana ce sunna sunna din nan, ban san fa sunnan waye kake magana ba. Daya kenan. Nabiyu kuma wadin nan da kake kira zaidiya da shauransu din nan, ka gani zaidiya dai shi'a ne, kuma ashariya da kake faɗin nan ka tuna fa su ne suke cewa babu anda Allah yake. Kuma har yanzu a maturidiya din nan sun ɗauki murakkabun min mu'tazila wal ashariya, an rakkaba su ne, sun ɗauki juzu'i daga abin nan mu'tazila, juzu'i kuma daga ashariya, aka hada wani malami ne wanda yake yayi forming wannan, wanda malamin in kuntuna ana kiransa Abdurrahman al-Jubayi. Don haka ne waɗannan duk maganganun da kake faɗi na sani maganganu ne waɗanda masu magana suke yin magana. Shi Sheikh Usman anan shi ma malami ne daga cikin malamai, bai zo yana ce mana an aiko shi ba, bai wuce shi ma ya ce mu bi abinda annabi ya zo da shi ba. To don haka ne anan kake maganan zaidiya, ashariya, maturidiya da shaud, waɗannan abubuwa da kake faɗi duk gaba ɗayansu, yanzu in na kirga maka waɗannan, zan kirga maka abinda ya kai 70 ni ɗin nan, ko da ka gani ina kaushewa, ni na sani
wato kun rabu da wani magana da za a ce sunnan annabi, kun koma maganan wasu shehunnai, wasu malamai daban. Shehu Usman me yake cewa? Mi hauta yi metello be kimi hadule. To ka gani shi Shehu Usman bai nuna shi wani bane, bai nuna shi yana da wani abu ba, amma wani ya zo yana ta cewa wani abu. Shi Shehu Usman ya ce shi bai kai kiyashi ba, balle ya shirya wani abu, amma jama'a suna neman daga shi su dora shi kan wata, kamar yanzu yadda kake so, kamar na yanzu. To amma ni na wadatu da abinda Shehu Usman ya fadi, amma abinda kake fadin nan wadannan littafai ga sunan kana karanta su iri. Amma sai Imamu na Maliki ya ce wai ku me kuke so ku gaya mana ne? Yau duk kowa ya zo da iya dadin bakinsa sai ka ce shine mai tauhidi. To kaga anan in ka tuna haka Imamu na Maliki yake fadi, tauhidi gashi na a cikin Alkur'ani da hadisai. To a ina za ka samu wani tauhidi kuma? Maturidiya na za su wani ilimin suka karanto, Zaidiya wani ilimin suka karanto, waɗansu littattafai suka karanto, ya wuce Alkur'ani da hadisi ne? To wannan shine ina gaya maka, in dai musulmi ne baya alhorma shi Alkur'ani da hadisi. In ka tuna shi Abdurrahman Jubayi din tsakanin malaminsa da malaminsa, malamin koransa ya yi. To na'am, na koma daga maganan Sheikh Isma'ila Idris akan cewa wato mutazili ne tsakanin an shirya maturidiya tsakanin lashariya da mutaziliya. To shi mutazil a zamanin wane ne ya fara? Ina tsammani wani ne yake fatawa a cikin masallacin Kufa, da yana fatawansa ya ce mai kaba'ira kafuri ne. Shi Zaid ibn Ali wanda yake mai karfin itikadi din ya ce itazil anna, ba shi ne ya fara mutaziliya ba? Mutazilan da aka itizal, da aka nisanta da su, su aka gusar da su, sababin da yasa aka gusar da su, Zaid din yana fatawa da sunna. Shi mutazil wanda yake shugaban mutazil yana fatawa da wani abu ba daidai ba, yace mai kaba'ira shi kafuri ne. Sai yace a'a, kai kai itizal, kai kai nisa daga gare mu, ko ba haka ba? A'a, ba haka bane. Na'am. Tambayoyin ma ba haka suke ba. Yanzu kaga nan ba ilmul kalam na hau ba. Na'am. Sai in gaya maka abinda aka tambayi Shehul Ashari, tambayoyin da ya masa tsakanin mutuwan jariri da mutuwan tsoho a cikin musulunci, da jariri arne, da jariri wanda yake musulmi, da yayi ta jera masa. Sai yace to yanzu wannan jaririn nan in ya taso, yace ma Allah ka sa jariri wanda ba musulmi ba aljanna. To sai tsoho wanda yake bai yi aiki ba ya mutu, yace ma Allah me zai sa ba za ka kashe ni ina jariri ba duk ni in shiga aljanna, ka bari na girma har nayi kafirci. Maganganun suna da yawa. To sai yace kana tsammanin me Allah zai bada amsa? To waɗannan abubuwa shine na gaya maka, ba addini ba haka ake karanta addini ba. Addini Alkur'ani da hadisi, babu wani ra'ayi a ciki. Kaga Zaidiya din nan da kake ce yana amsawa da sunna, shi fa shi'a ne insha Allah. To yau ce zaka ce yana amsawa da sunna? Don haka ne waɗannan maganganu ni, waɗannan duk da kake so ka kawo sunna, sai da na kammala karanta waɗannan littafai na ajiye su waje guda, na koma kan Alkur'ani da hadisi. Ina fatan kai zaka yi haka nan, ka ajiye waɗannan su maturidiya, su shi'a, su ashariya da sauransu, ka koma kan Alkur'ani da hadisi, ka zama ahli sunna. Watakila kai kana jin muna kira Alkur'ani da hadisi, zaka ce ah, wannan ba su san maganan su wasilu ba. Kasan wasil shine wanda aka fara kora. Wasil ina ada insha Allah. So, duk sheka ce mun san maganan su wane, mun san maganan wane, mu waɗannan mun karanta, mun ajiye su masu ilmul kalam ne kawai, ba addini suke so ba. Suna so ne su rikita ni da ne. Ka je ka dauki waɗannan in kana son ka san subuhu wa masa'uhu wa fajruhum, ka je ka dauki waɗannan littafin ka karanta. Gaba ɗaya su ba a kira su tauhidi. Don haka ne anan kai mu anan gida muke so mu tafi. Ni ina ce maka Alkur'ani da hadisi, waɗannan abubuwan da ka karanta na ɗauke su science ne ka karanta, ni ma na karance su science ne. To don haka ne ba a kawo hujja da science a cikin Islam. To na'am, na ji maganan ka kuma na fahimta.